Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wannan channel din mai suna Indian Hausa TV. A wannan rana ta yau Alhamis mun kawo muku wannan fim mai suna Harin Kashmir India fassaran Sultan Films Factory. Sannan kuma a gargashin wannan bidiyon za ku riske link kimanin kamar guda uku wanda daga ciki wanda kuka danna zai kai ku page namu na website namu wanda zai baka dama ka yi downloading nashi ka sauke a wayanka. Sannan kuma idan ka je downloading kana da zabi guda biyu, in ka ga dama za ka iya kallo online kamar yadda kake kallon bidiyo a YouTube. Sannan kuma in ka ga dama za ka iya saukewa a wayanka, amma kuma ka tabbatar ka install ne MX Player akan wayanka. Bayan nan kuma kar ku manta a da muna da tsohon channel namu ya samu matsala mai suna Indian Hausa TV kamar wannan. A karkashin wannan muke neman baranku kuma sannan da taimakon ku muna so ku muna subscribing din channel din ya taso kamar yadda wancan ya taso. Sannan kuma ku yi sharing nashi a yan uwa maza da mata waɗanda suke da sha'awan kallon Indian fassarar Alligator sannan kuma da fassarar Sultan Film Factory. Wani alƙawarin za mu ci gaba da kawo muku fina-finai masu daɗi kamar waɗannan da ma waɗanda suka fi su daɗi insha Allah. Mun gode.